masoya na hangi wa'insu mata suna leke, farin cikin zuciyar angwaye ga amare suna haske. Lokaci yayi yanzu Hassan da Usaini ku na kewayin take, an yi auren ku za ku shige ɗakin amare a tare. Ai bikin namu ne Hassan da Usaini yau sun yi aure, Ummi ce Fatima da Halima Sadiya ne amare. Aure na soyayya aka yi kurke amanar amare, komai na rayuwa da lokacin yi yanzu ai za ku tare. Ɗakin amare akwai kamshi asirin gida sai da kyaure, Allah ya ba ku zaman lafiya a gida na aure.